الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على نبينا محمد وعلى اله وصحبه Waman ta bi ahun bi ihsanin ila midin amma ba da yi lankin otakhe na hatannin yayi? yi gyallake wata bai ga sanko da a gani coronavirus horin kainata covid 19 Ikhwani, wana tunanti kome kuwa tumeni ganari, annan kawa, annan tugu Allah kama subhanahu wa ta'ala, an can an Allah kama an na tunanti fofo dambinin tankin ta maganta Allah gara kebe kutanda da subhanahu wa ta'ala. Idan an fi ninki hutu, an nisa ko Allah kan ma da’iman, kome nan kawakin kenya muha yi, wakati sun yi an mu man cu, an fi ninku hutu, an ni Allah kan ma, an nan tugu Allah kan ma, Subhanahu ta’ada. Kome gana tugu Allah kan ma, Allah hahiyar na anayi ile tomana, me an gama tugu Allah kan ma, an tampini a anayi wali za ka kawo gan wannan tugu Allah bane bane a kan masu bane warni a an katto kisini ne an katto otan wana tunanti a wajen littogin a Allah kan subhana hotala sababuni sababu ni be ni gano anayi sababu ni ku anna gani an na herin ya anna kun sababu ni dabari, warni sababu, sababu, sababu ne na kenda bari ken na kwa nanti anken an kan tugu ta Allah kan masu baha taala. wataala a ni bai ni gano a gangawa wana kun dabarai ke wahati ani yi ainih viaz gaba ke wana hau ba gabe yi viaz ga heti hibe ganani kawai wajibi kwato-kwato-kwato an kan ta ta yana kyan viaz halle.

amiru a gana katihobi an kagana da ra gana katiken a Allah na anya wata ke na jambe kattun idan watta ke a jambe muhimmanin bimini ajiye ne mawatsiri wali talibu linke alhamdulillah a wajaman karshen yi sigi sigi a garkonar da ken kota nanti wana heri nya menyi gabe ke ona kella laga wana kyan hono ake daga masa hantun Menyi gabe ko na tokono nga wagili menyi gabe ke dagana li gabe kei. Awagili menyi gabe ke hata nyakana nga okukuna hiba na umaka waga na demi hibe dabarini. Khari higa hi rigo no gongo na antona wa rawutu na wanta wala. Itana alhala Nya hitayi. be bini ganyana ke wakati ni ya khara nyakani dabari meana nyantanya ni menye do hota na yi. Wali ma kebe ime khaga kani khara wa igane nchoro na khana denge bimana kani nga wala miskina ni yogo nida nga khara khaga masuruhi risoronga menye ni basu ntayi. yimmancin da khagana ni kanyen mugwani idan onan dirhoto menni gabe ke ona hairnya ona kento hona nga mani bi mana wakati watin kebe balen kilen koga ke ki wakati bi jamanu nyogon hayno khari juman ni men taman bi mana tella salli bal jamanu nyogon mi wona da kharmi suruni maragan ni mana ni taxe idan muhimi ikhwani ona hairnya ono dutanga bakka mani voyage gabe ki adon me yi beni na ha yogo gantiiya gellinya hane nga ma kumedie xawururaai. Bal hin gan na hotton nanki nye yogo yi hata gini hataagini juman man nga hike tuanon da wali nanti a ke wonni hike da gi nga adddan sen qoro titi tuwantit ba Itan kesu da koyo ya yihue ku hini mee ganali Wa hinin nyawutu hinu kube kubina aeddu Allah subhanahu wa taala. ananya sababu nganomana ano latonɗi bakka wata ke a oganaraga nanti ke heti hayi banai ogaragana hoy nanti keni sange a o makkanu itan ona nanti onatu fofo daberaheyu kitta oɗa ko haranga nanti ku hinikun

a yugo an lamme yugo gana ki man nan ki tekini walla ya halabe gana zum harami masalan ko ammani a masalan an ga ya halabe nan diga sahabe itu inton ni daga na wala kuma ya an diga nan ki man nan ki bala jo wala nan dan ganayi wala wan junu bunin la gana wi yeren dini wala ki ke wahati be ne ke ona to hono <muchos> ga domani warni worne watte ke wajjam menete man khara khaga hakki tulaga na kinime idan watte ka ga kinya jamanu be ya Inan n kawai na lato ba a gani kiti kina ke ma ke wakati gana dange wakati mbeyi amma ya kani ke yugo ni ki tengu ta na kini ya kari wande ya kundu a haramun teni o wake wakati wante ke wakati wa a haramun tenni an ta gami sere sere ta ke ka dabar ala kan ne bi gi dinan a dinan gan kota maka ka an ta ma na ke idan amma kiti kina daga n tenga ndo ni mena ke wakati bai gano ko idan ona a rukunni ke wahati yana sigindi ke wahati gana dange falillahi alhamdu Keni o ya yi, ogo mundu mundunar ta ne wani ona na bi mana ona da ba ikhwani yi. Ihuwa ne, wani tukharin nan mushkila ni be ni ganon a linki, anuho ni gara keburi mai nan nanti ke wata kunda a yi ta nta hatan binnikita. Wali zalika gata hokunan fofo dambe ganairi ona ragana nanti nan ta a ihagar ki diga mahara ga na sanki <laughs> do jamanu da aha watta ke ri ihagar da na bangani ma da hata min yo gonu tuna ke laga <laughs> jango da tuna ki diga me bonon tenni idan al muhim kwani ke ni watta ya Allah ga rahi subhanahu wa ta'ala aroi sir su kitta aroi lim nan bu cinan kitta koy araga ma kan ban ca hantin ki ta mohon araga yu hasan do ya kharin hasan kara ga na bi mana ga kitta mohon idan ke be sirin anta kenni mani

a ah, odina ano nya mane niti mane odina no onya mane sanna ho nyaayi idan alla khen khalan na ragan na kulusi har ke higa manya de odina no nya nan ti silami an nan kawan na la bandi an paten nan kawan nan mane an alla biya an cha ho a an ah, ta ho dingira an nan an na kusura ga ni mane an ni la bandiya ka tanga yigene an nan kawan an alla biya odina no ragan a keyya

فإن في السنة ليلة ينزل فيها وباء لا يمر بإناء ليس عليه قطاء أو سقاء ليس عليه وكاء إلا نزل فيه من ذلك الوباء رواه مسلم فار عليه الصلاة والسلام أتي السين يغوى ورو يغوى سيندي أتي كن ورودي بمعنى واتبولي وباء كن ينقن ين a gana yake be nya ngunyin gana warona no a gana su malle be nya ta gante ga ta warona no kondi izan janka kenga de ogana ni saqa woro onan kawa ono ya kulla kulla oni man oni tege onan kawa ona ke da bariya ado hadi yake ke mera gante gende a wanya na sababu nga hibuli ogoni tana da har wulle gana ro kandan tera khero yi fi sayi me gana ni no na ma kumme da khawra almuhimi khwani ku hagani farin karen wulikittun ya yi oga oni daga oka-tunfillai farin gwakaran wulini bene ya ogana yi oge tu ogani ne batten so a wanyanar sababa allahu subhanahu ta lagoki su ne baka bi ma na shiga biya wa subhanakallahunmobi hamdi ashadu la ilaha wa atubu ilayk